Sadiya Umar, kwanakin bana ce miki an bani sarki a bangaren interview comedy. Kin yarda. To amma na san dole ki zaki da tunda kin ga da ayyuka na suke trending. Ƙarya hadarin sufa ne. A'a, ƙarya hadarin sufa ne kuma. Wai dan Allah kin menene dalilin da yasa in na gaya miki magana kwata-kwata ba ki yarda da ni ne? Kallo na ciwo. Saboda ingallan ki na ciwo, komai na faɗa ma ƙarya kike yi. Bari ki ji wallahi sai na kai ki ƙara gurin kawu ɗan sarki. Kawu ɗan sarki, ka ji abin da Sadiya Umar take cewa. Daɗin kiwo aikin kora. Daɗin kiwo aikin kora kuma, haba kawu ɗan sarki dan Allah ka bi min Kaduna. Rike jallo ba na akwani. Kawu ɗan sarki, ni da ce ka bi min Kaduna kuma, amma suka ce wani rike jallo ba na kwami. Dan Allah ka ji mu menene dalilin da yasa Sadiya Umar take gano wannan maganganun da take so. Dan Allah ka ji mu.